Very good guys, so kamar yadda kuke gani anan zamu creating din wani karamin project ne wanda yake tambayar users input, wanda yake karɓar bayanai daga hannun users. Misali zai tambaye shi ya sunanka, bayan ya faɗa mai sunansa sai ya ce barka dai wane, and then zai tambaye shi kalar da ya fi so, shi ma in ya faɗa mai sai ya ce wane ya fi son kala kaza. Very good, so mu fara, bari mu fara da creating din variable. Bari mu samu variable din mu suna name, so sai mu yi amfani da kalmar input din mu kamar yadda kake gani. Very good, so idan baka manta ba muna amfani da input ne domin karɓar bayanan user. Very good, sai mu sa open and close parenthesis, mu sa quotation, wanda idan Apache ne zai sa maka wannan open and close parenthesis din automatic. Very good, so bari mu ce misali, bari mu yi da Hausa, bari mu ce misali menene sunanka, menene sunanka. Very good, so bari mu bar wannan space din. Very good, so bari mu yi running din programming din mu gani. Nice one, so kamar yadda kake gani a terminal ya ce menene sunanka, so bari mu ce misali Lawan. Nice one, so da muka danna kaga programming din ya terminating. Very good, so bari mu bashi aikin da zai yi. Very good, so wannan space din mun dan bar wannan space din ne da kake gani domin users shine yake ba da space din da users zai yi amfani. Very good, so bari mu ce print. Very good, shi ma wannan kalmar print din zai sa maka wannan open and close parenthesis din automatic ne. Very good, sai mu ce print, sai mu sa open and close sai mu sa quotation, zaka yi sa single quote ko double quote. Very good, so sai mu ce ya ce menene sunanka. Very good, sai mu ce bari mu ce barka dai. Very good, sai mu dan bar space a nan gurin. Very good, so kamar yadda kake gani barka dai, sai mu sa plus. Very good, sai mu kira wancan variable din namu na name da muka za mu karbi input kenan. Very good, so kamar yadda kake gani, so wannan shine ake kira da concatenating string. Wannan shine mun yi concatenating din name string din mu da kuma barka dai. Very good, so bari mu printin mu gani. Nice one, so kamar yadda kake gani gashi nan a terminal ya rubuta mana menene sunanka. So bari in ƙara ce mai Lawan kamar yadda kake gani. Danna run. Very good, so kamar yadda kake gani ya ce barka dai Lawan. Nice one, so bari mu ƙara wani wannan din kamar ya tambaye shi wani kala ka fi so. Very good, shi ma bari mu creating din wani variable din, bari mu ce mai kawai color. Very good, shi ma sai mu ce equal to, za mu ƙara karɓar wani bayanan kenan input. Very good, so kamar yadda kake gani shi ma sai mu sa open and close parenthesis, mu sa quotation. Very good, so kamar yadda kake gani shi kuma sai mu ce misali, bari mu ce misali wace kala ka fi so, wace kala ka fi so. Very good, so kamar yadda kake gani shi ma mun ce wace kala ka fi so. So nan bari mu dan sa alamar tambaya, and then can ma bari mu shi ma mu sa question mark. So ina ganin kamar zai dan fi. Nice one, so kamar yadda kake gani shi ma ya ce wace kala ka fi so. Very good, so a nan gurin wajen inda muka yi concatenating din name din nan sai mu sauko ƙasa again, sai mu ƙara concatenating din abin da muke so a faɗa ma users din again. Very good, kamar yadda kake gani sai mu ce misali, bari mu ce sai mu sa open and close parenthesis din mu wace kala ka fi so. Sai mu ce bari mu ce misali kamar yadda kake gani ya fi, bari mu ce ya fi son, ko kuma bari mu ce yana son. Very good, yana son, ina tunanin kamar zai dan fi yana son. Nice one, so very good, so and then bari mu dan bar space a nan. Very good, sai mu ƙara concatenating kamar yadda kake gani, shi kuma sai mu kira wancan variable ɗinmu da muka karɓi input na wacce kala ka fi so, shi kuma sai mu ce misali shi ma color. Very good, so shi ma kaga mun yi concatenating din shi. So nan wannan a takaice shine kamar misalin concatenating string. Bari mu yi running mu gani me zai nuna mana. Nice one, so kamar yadda kake gani a terminal gashi nan ya tambayi users what is your name, menene sunanka. So bari in ce mai misali Lawan. Nice one, bari in danna run. Very good, so da na ce ya tambaye ni sunana sai na ce mai sunana Lawan, sai ya ce wace kala ka fi so. Nice one, so bari in ce misali, bari kawai in ce misali blue. Bari in ce blue kawai.
very good. So kamar yadda kake gani na ce blue, sai ya ce na danna run, sai ya ce barka dai Lawan yana son blue, very good. So anan mun dan yi mistake, aka ga Lawan da yana son ya haɗe, so ya faru ne saboda nan gurin ya kamata mu dan bar space anan, very good. So bari mu ƙara runin, very good. Me sunanka? Lawan, very good. Na yi runin, wace kala ka fi so? Very good. So bari ƙara cewa blue again. Nice one, very good. So kamar yadda kake gani programming din mu ya tafi successful, very good. Ya ce mana me sunanka, na ce Lawan, misali wace kala ka fi so, sai na ce blue, sai ya ce barka dai Lawan yana son blue. Nice one. So wannan kenan a takaice misali ne akan input function da kuma concatenating string. So ana amfani da concatenating string ne domin kai concatenating din wasu abubuwa da kake so ka hada a cikin programming ɗinka. So wannan shine karamin misali akan concatenating string. So akwai wani kuma abu da muke kira formatting string, wanda shi ma zuwa gaba zan yi bayanin din shi. So wannan yana da matukar amfani, shi ma ya kamata ka wannan. So kai runin din wannan code din, ko kuma in ce kai kalar shi, and then ya tambaye ka me sunanka, ka sa sunanka, and then wace kala ka fi so, and then so zaka iya yin shi ya fi haka ma, very good. So wannan kenan a takaice. So and then daga ƙarshe kar ka manta kai mana like, subscribe, share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, domin musamman masu sha'awar fara koyon programming cikin harshen Hausa. And then ka je YouTube channel ɗinmu, a nan muke gudanar da dukkan lectocin mu tun daga ta ɗaya har ta biyu, za ka yi ta ganin su muna ɗora su episode, very good. And then sai mun haɗe a lecture ta gaba.